ai na fi ka masoya. Na fi ka masoya. Na fi ka masoya. Yusuf Zamani har yau na fi ka masoya. Ƙarya kake na fi ka masoya. To su tantance mana ba. Ku faɗa mana a comment section. Assalamu alaikum jama'a, ni ne naku Al-Hussein Khan Baba, CEO na Al-Hussein Record Mazababakar Fassara. Wannan bidiyon da kuka gani mun yi da ni da Yusuf Zamani ana ta kaza a ce mun muna ba faɗa muke ba rigima kawai nishadi ne aka yi. So na ji a kasan comment section ana ta Al-Hussein ya daina aiki, wasu ce ya kaza yayi kaza. So ba a samun yadda za a ci ta baki na saboda ni kamar bana bangaren social media gaskiya. Amma tunda na yi la'akari da akwai waɗanda suke so su ji daga gare ni me yasa na daina, zan dawo ina nan bana nan, to saboda wannan abin da na la'akari da shi sau Allah da yanzu zan shigo za a same ni tsamo a social media. Akwai TikTok da Facebook da IG, komai zan buɗe kuma da sunan Al-Hussein Record TV. Insha Allah ku kai sacin da wannan sunan gashi nan, to za ku ganna a kowane shafi. Wanda yake da tambaya ko jin dalili ko ba si ko me yasa ko ya akai ko ni tsohon fim din da yake nema ko da sauransu, insha Allah zai same ni a nan. Nagode, ni ne naku Al-Hussein Record TV. Ha zababaka.